Jama'a assalamu alaikum. Mutane da yawa suna mun magana na yi bidiyo akan wannan airdrop din. Ga nan dai link din da zaran ka taba kanshi zai shigo da kai cikin telegram bot din su, ma'ana robot din da zai na tambayoyi kana bashi amsa. Da farko dai zaka danna start tukunna. Kana danna start zai dan yi sacin kaɗan, zai watso maka da kake gani abubuwa kamar haka. Dan za ka yi joining in telegram group din su, za su baka guda 500 ne, amma duk mutum ɗaya da kai referring za su ƙara ma guda 200. So idan dai ka yi joining in telegram group din su da telegram channel din su, farko tukuna za ka yi join airdrop kafin sai su watso maka wa'annan links din. Ka kalli telegram channel sannan sai sponsor link din nan shine wajen da suke tura airdrops din. So da zaran ka yi joining sai ka ce done. Kana danna don za su baka wani guda 500 din, su tambaye ka contracts a da wannan wallet address ɗinka. So za ka iya sauke Waziri wallet ko kuma Trust wallet. So sai ka dawo baya dai tukunna, sai ka je ka kwafo daga cikin Trust wallet din naka. Da zaran ka shigo Trust wallet din ga haka, za ka taɓa wajen searching. Da zaran ka je za ka saka VTT. So kana saka BTT BitTorrent kenan, sai kai searching na saman nan za ka taɓa, sai kai copying ɗinsa. Da zaran kai copy ɗin address ɗin, kana saka musu to within 24 hours za su yi automatic, za su saka maka wani guda 500 ɗin. Sannan da zarar referral ɗin kamar sun kai mutum 5, za su tara ma na adadin mutum 5 ɗin nan shi ma su an taya ma. So amma akwai wani abu da muka kalla sun rubuta daga baya ɗin nan suka sa for Indians only. So dai ba mu tabbatar da yaya lamarin abun za su ci gaba da badawa a 'yan Nigeria ko kuma dai iya 'yan India za su ci gaba da basu. So don haka ganin dai referral link ɗinka za ka iya kwafi ka tura. So don kayi ko ba su baka ba ko wani abu hakan nan, kar kai tunani domin sun rubuta for Indians only. Amma a safen nan ka kalli a mutanen da suka sassaka da yawa kuma 'yan Nigeria ɗin ne, gaba ɗaya ba su jima da saka for